in na fisko sai bar mutane su da baitin kwallon saboda da baitin miskol. Kai kuma gaskiya ne. Da lafiya? Wallahi babu wani tasiri. Mun tibi da me ya faru? Zan ga ciyaman ne yanzu nan. Wani to kai kai mana mota da. Ba sai gani a mota ba. Da Allah ciyaman nake so mai zama zan ki so ga dala mai tsaye wannan wani. Zan ga ciyaman. Ka bata lokaci dan ka ga ayi. To ki ci dala ki jani. Masaji. Ina kaunarki sahiba ina biki ina biki wallahi takin zamani ne aka kasar waje na zamani da aka ciyaman din da ka zo gani kenan takin zamani da aka kawo kin sai ne sabon planning ne kuma saje ciyaman din da ka zo gani kenan baby come on baby I love you baby baby man baby ina so kira maka mun dan miliyan 2 ne saboda wani matsalar da muke fuskanta bai jin wasu kwata-kwata a rayuwa amma mun je daga waje sai mu gani magana ko to ai ka ce ba da wasu dana son bashi 2 miliyan din kai na shi ku kake mun magana da kake ga mu 2 miliyan kuɗin da Allah yanzu sai ki bani to da Allah ba da amma kake magana yaji ba buran uban nan ta ina hawa amala ai ba zai yi kace baka iya Hausa ba mazaje aka haka misga ta shi ni fa ba haushe ne ba haifaffen jakara ne jakara kace kuma ba dan nan ba dai wannan bawon Allah ina tsaya wallahi na rantsa miki da girman ubangiji aljanna Hausa ne suka shiga mun bawon Allah nan shi ke ne aljanna Hausa ne gashi ne na Hausa mutumin da aka kushe kasar waje kuma yanzu ne na Hausa ya hankali mazaje ni za ka kana so ka cuce ni wannan cuta da kai amma kai wannan bawon Allah ni ba haushe ne hajji wallahi har abada ba zan kai wallahi mazaje lambu kwakwa gurji na kwasa almarin soyi sani na kawo da so amsa sai lambu kwakwa gurji maka kwasa almarin soyi sani ka kawo da so ko amsa sai kyawu da lalle sirkakin kulle yar amana ke ne nuni ke ce mai sani tsumaye lambu kwakwa gurji maka kwasa marmarin so ya samu kanawo ta so ko amsa sai kura jan guga ni na buga ganga mai dan lugga zancen soyayyar maɗe na ma kauna sai Sasa
sasai. ki zo na yi kallo ke ce sha kallo to ne maka kullo ya ki zo ke ce maka sudi ke ce mai sa na hawaye